العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى يعني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حقيقة na cika da razani daidai karfe 5 rana yayin da waɗannan kannenawa suka kai caffar kamo ni kuma ta hannun babana kuma aka ce Dr. Bashir zai gabatar da takarda da Dr. Abdullah Gadan Kaya kuma duka akan abin da za su yi na shirya duwan da baya nan zan gabatar ina tafiya akan babur na kusan faduwa sai kuma al-furqan zan je in wakilci Dr. Bashir akwai matsala akwai Mallam Nura Sani a gayyato shi shi a shirye yake ya saba aiki da lura akwai Mallam Aliyu Abdulkadir Abdulkadir a gayyato shi a shirye yake ya saba irin wannan fadi tashin amma ni ban shirya ba mu karatun mu mu'allaqun bi duba in za a yi sai mun dan koma daki mun dan yi jotin mun tattara nace yanzu karfe 2 rana ta ina zan fara to amma da Allah ya yi mun baiwa ina shigowa naga Dr. Bashir a zauna anan sai na koma ne ajiya zuciya nace alhamdulillah sun kamo shi da ya addu'a ya tashi nace inna lillahi wa inna ilaihi rajiun da Mallam Fakhama ya fara naga yayi awa daya cewa nake Allah sa kai ya tsaya da ya tsaya aka kira mai Qur'ani na ce yaggo daga shi a kira wani ai na san yaran nan da suka haddace Qur'ani da yawa a nemo wani Allah Allah nake shida tayi a ce lokacin magariba yayi ba damar a ce wani abu a tashi amma dai da ke Allah ya taimake mu shi dan uwa Mallam Aliyu Abdulkadir Abdulkadir ya bude tofik din kusan ya haɗiye duka abubuwan a bangarorin su guda biyu watakila zan bi gabobin da ya bi na tsaya akan su da farko ina cike da farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wataala daga abin da na gani na dandazan matasan kuma masu kama da ƴan aljanna da suka tattara a ɗakin Allah domin a sanar da su kiran manzon Allah kuma a ƙara jan hankalinsa akan umarnin manzon Allah to in ma dabara ce dabara ku taci na san dabara ce duk da yawa ana so a dan gaya wa iyaye cewa mun dan gano an rasa yanda za a yi sai a shirya lecture in mallam ya fada to annabi ne ya fada mallam ya fada ba mu bane to dabara ku taci duk ku nemo manur daga NYSC ka nemo ko to saboda haka wannan abun farin ciki ne kwarai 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 da gaske matasan musulmi su hadu su shirya wa kansu wani abu kuma a masallatai da guraren karatu daban-daban suna so a koyar da su a tunasar da su a ja hankalin su akan abin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ja hankalin mafiya alkhairin almajirai wannan abu ne gwanin ban sha'awa to sai mu kalli abin da mallam ya ja hankalin mu akai suwaye matasan nan idan aka ce matasa kiran yana komawa ne ga ƴan shekara 15 zuwa 30 wanda ya wuce 30 baya cikin matasa to zuru ne yana cikin tuzurai ko yana cikin mu matsakaitan dattawa ƴan 40 mu ma ai duk matasan ne ko saboda haka ga matasa nan dai da annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi kira ga cewa ku tafi zuwa ga sunnar Allah a ban ƙasa shine aure wannan sunnar kauniya ce da Allah subhanahu wataala ya gina ta tun daga halittar duniya na halittar kakanninmu annabi Adam
da kuma ummuna Hawwa. Saboda haka amma ga sharadi a ciki cewa sai wanda ya samu dama. Kuma malam yayi dogon jawabi akan damar. Sannan ga dabit nan ga wata shimfida nan da aka ce to ku mata ga irin matasan da in sun zo za ku aura. Ku kuma maza ga irin matayen da ya kamata ku aura. Ku maza wa ake nema a cikin ku? Man tardawna dinahu wa khuluquhu. Kenan in kana so ka zama nagartaccen matashi za a gane ka ne ta hanyar lazimtar masallaci da kuma kyawawan tadodi. Kana zaman lafiya da mutane, kana girmama manya, kana tausayin na ƙasa, kana zuwa makaranta, kana zuwa sallah a jam'i. Da haka ne abin da za a iya gane kamar kana da addini kuma kana da kyakkyawar ɗabi'a. Ita kuma mace aka ce tunkahul mar'atu li arba'in li hasabiha, dan irwana ce, wa li jamaliha, dan ita kyakkyawa ce. Ya halatta in ka ga mai kyau aran ma Aliyu, in ka ga mai kyau kamar yar India ka shiga ka biyo ta gurina, na san yanda za a yi mana sosai. Walidiniha, saboda addininta kullun duk juma'a alfurqan take sallah, tana zuwa makaranta, malama ce a islamiyyar unguwarsu, ba a santa da sa damammun kaya ba, kayan nan da manzon Allah ya ce in muka ga mace da su yar wuta ce. Haka annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce in muka ga mace da su waɗannan kayan yar wuta ce. Kasiyatun, ta sa tufafi, ariyatun, amma tsirara take. Ma'ilatin, mumilatin, tana tafiya tana nuna sassan jikinta. Annabi ya ce in ka ganta wannan ka sani ba za ta shiga aljanna ba. Ba kawai nan ne rigimar ba, ba ma za ta ji ƙanshin aljanna ba. Sannan ƙanshin aljannan nan ana jiyo shi a gwargwadon tafiyar shekara 500 kamar yadda malamai suka yi jawabi. To kamar daga nan zuwa ina kenan? Kamar daga nan zuwa ina kenan? Ko da kuwa tafiyar kwado ce, tafiyar shekara 500 in aka sa shi a hanya ina za shi? Ai dai mafi ƙanƙanta mu ce zai kai Lagos daga nan Kano. To tafiyar da za ta kai Lagos wani irin atar, wani irin turare za a sa ka jiwo ƙanshinsa? Kenan ba alaƙa tsakaninta da aljanna. Ya 'yan uwana matasa, ga kira daga annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa mu gangara zuwa wannan sunna ta aure mu yi aure. To ga kuma wasu dabaibayai marasa iyaka da suka tattare mu, wanda babu wani littafin karatu na fiqhu da bai yi maganar aure da rayuwar aure da haƙƙoƙin aure da saki da idda da takaba ba. Amma waɗannan abubuwan ba ma ganinsu, kwata-kwata ba ma ganinsu a ciki. Da Allah, akwai littafin da ya magana akan bridal shower? Da Allah, akwai littafin da ya yi magana a kan Arabian Night? Akwai littafin da ya yi magana a kan ƙauyawa Night? Akwai littafin da ya yi magana a kan wanne ma muke yi a lungu? Mother's Day? Wannan ma sharru ta'ami ta'amil walima ne. A shirya walima, amma wasu 'yan tsirari aka tattare iya su ake so su ci, duk wanda ba su ba, he is not in their class. Wato
shi wannan ba dan class din su bane dan haka kada a gayyato shi sai wanda tayi ashobe to shi ma ashoban addini ne to ga aure ga quyud ga matasa ga ƴan mata muna so mu yi auren nan amma waɗannan trakun sun hana mi amma ita wadda ta shirya wannan karatun ko wanda ya shirya wannan karatun saboda kar abokansa su ce bikinsa bai zama presentable ba ana fita daga karatun nan in zai shirya bikinsa sai ka ce la haula wala quwwata illa billah ita wadda ta shirya wannan karatun idan yanzu ta shirya biki sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un lima taquluna ma la taf'aluna ya shabab kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la taf'alun idan kun san in an gama fada ba za ku yi ba gware ma kar ku sa a fada domin ana fada ya zama hujja a kanku ba gare ku ba ana fada ya zama hujja a kanku ba gare ku ba wanda yake neman aure tsakaninsa da Allah abinda musulunci yace idan ka ga wadda kake so ka nemi izinin iyayenta a baka dama ka ganta irin ganin da zaka gamsu da abinda ka gani ta gamsu da abinda ta gani kun ga ba zuwa zancen daraba kenan ba a cikin mota mai tinted glass ba kenan bayin Allah eh muna tafe ba kuma a makaranta ba bayin Allah ba a gidan kawa ko gidan ya ba domin da kawa da ya ba waliyinta ba wanda zai baka aurenta bawan Allah gidansu zaka je ka ce salamu alaikum ana sallama da Dr. Wane ko Alhaji Wane ko Mallam Wane ya fito ka ce suna na wane daga guri kaza nake ni dan wane ne na ga wance a guri kaza ina neman alfarmar a bani dama na ganta mu yi magana in mun daidaita in turo iyayena wannan quyud din guda nawa aka cire idan da za mu yi haka trakun guda nawa muka cire daga gabanmu wallahi ina tabbatar maka uban zai ji a ransa ashe akwai sauran irin wannan mazan zai ji a ransa cewa ashe akwai sauran maza ƴan aljanna ga kunan bayin Allah duk kun haddata Qur'ani in kuna karantawa kamar Zaid ibn Thabit ne yake karatun nan matashin nan da ya yi shiftar Qur'ani da mai karatun nan na farko yana karatu wallahi ban so ya tsaya ba da Mallam Ali ya taso zai yi karatu nace to wannan ina jin irin mu ne dan ya ce kawai da ya kama karatu Mallam ban so ya zo kan tafsila din nan da ya tsaya ba to kuma ga sunan da yawa me yasa ba za ku yi abin da Allah da manzon Allah suke so domin ku samu cikakkiyar albarkar rayuwa ba ba laifi wata daga cikin gilashin nan ta gano Mallam Aliyu ta ji Qur'ani Mallam ana tashi daga taron nan ta tare hanya wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin sai ya ce to zan je gida in faɗa kwatanta min gidanku ko kuma ki bani lambar waya alajin haka ake yi bayin Allah saboda haka waɗannan al'amuran yanzu sun zama mana wani irin kashi-kashi yanzu mun tattauna yanda ake tahowa neman auren daga ranar da aka gama tar zuwa yanda ake yin magana da ita gashi nan yanda za mu yi mu tsallake daure-dauren da muka yi wa kanmu waɗanda suke hana mu yin auren da ka zo sai ta wasa wukatta ana zaman lafiya an shekara
ba a iya tambayar kuɗi to kakka bari a fara maganar biki. Ana fara maganar biki ba sa jin kunyar tambayar kuɗi. Sai a ce kuɗin kwalliya miliyan biyu. Dan Allah san jama'ata halitta za a yi. Kuɗin ɗakin taron da za a yi walimar miliyan biyu. Abincin da za a ci na mutum ɗari miliyan biyu. Kuma ya zo ya ba ta sadaki 100,000 don wulakanci. Can da aka ce idan ka ba ta ƙindari karka tambaye ta idan ka yi niyyar sanja ta da wata, wa ya ce maka aƙalla sadaki ake bayarwa? Ai, kai ma dai ka san in ka ɗauko wadda ta iya Ƙur'ani ya kamata ka ba ta sadaki 5,000,000. Amma sai a shekara ana ɗaura aure a Alfurƙan ba a ba da sadaki 1,000,000 ba. Ɗari ake bayarwa, har 50 ma ba a daina bayarwa ba, kuma lali. Ba wani ittifaƙin da ake yi. Su iyayen suna jin nauyi sai su ce abin da aka kawo in ya kai nisabi. Yanzu mugayen samari ma sun koma cewa wai nisabin a ƙirga da azurfa. Saboda gwal ya yi tsada. So bayin Allah, waɗannan ƙuyud ɗin ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya daga dukkanin ɓangarori. Mu cire su shi ne dabara. Mu cire su shi ne za mu yi fastabiqul khairat ɗin. Shi aikin fastabiqul khairat shi ne mu gaggauta mu tare a gidajenmu na aure idan mun cika waccan ƙa'idar ta ba'a. Ba wanda ya ce ka je ka nemo aure ba ka da aikin yi. Ba wanda ya ce in ka ji azaba ta yi azaba, kuɗin mai ya koma 1,200, albashinka 70,000, litan mai 200,000, za ka yi wa motarka full tanki 50,000, shauran 20,000 ka je ka yi aure. Ba wanda ya gaya maka wannan karatun. Ka siyar da motar malam ka koma electric babur. An dai ya zama lallai ka ga cewa akwai matsala in ba ka yi auren ba. Sannan ya zamo akwai abin yi. Yin auren bayin Allah ba matsala ba ne, abin yi riƙe auren yau da gobe ita ce matsala. Ka ma yi cefa nan gaba ɗaya ka tara. Ka zuba kayan abincin gaba ɗaya, to ka hana rashin lafiya zuwa baka shirya ba? To yanzu ko kemis ɗin unguwa aka je maganin 2,000 suke rubuta mafi ƙanƙanta. In aka rubuto sai ka rasa wai meye na 2,000 a ciki, loratidin ɗin ko atimetar ko acetin wai meye na 2,000. Sai ka dinga ɗaga magungunan ɗaya-ɗaya ka rasa wai meye na 2,000 a cikin wannan magungunan ne. Saboda haka bayin Allah ba so ake yi lallai-lallai ka yi auren ka ɗora wa iyayenka ko ‘yan’uwanka ko majibinta al’amarinka ko iyayen matar ko ‘yan’uwanta ko majibinta al’amarin nauyi ba. A’a, so ake yi ka gina gida, ka gina iyali, ka gina usra. Dukkaninmu iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi, mu nawa suke ɗaukan nauyi? Kowa ya tambayi kansa a gidansu su nawa ne? Wa ya taɓa ganin babansa ya gaza ya ce je ka maƙota ka nemo abinci? Idan iyayen sun yi ritaya ba haɗuwa muke yi mu duka mu kasa ɗaukan nauyinsu ba? Su shi kaɗai ba, da aikinsa shi kaɗai ya ɗau nauyinmu mu 10, mu 7, mu 8, mu 12, mu 15. Dukkaninmu mukai ta allo, mukai ta islamiyya, mukai kindergarten, mukai nazare, mukai primary, mukai secondary, mukai diploma ko NCE, mukai jami'a, wasunmu suka yi masters, wasunmu suka yi PhD. Shi kadai ya bamu kudin makaranta, ya bamu abinci, ya bamu kudin lafiya, ya bamu duk abin da muke bukata, wani ya sai mana babur, ya sai mana mota, mu kuma mu 10 nan yau duk mun fara aiki, kowannenmu yana samun albashi. Yana da income, shi kuma ya yi ritaya, fanshansa baya isarsa, taimakawa muke so mu yi gidan ya koma irin yadda muke muna yara, muna iya mayar da gidan haka? Ba ma iyawa.
To me yasa suka samu wannan albarkar shine abin tambayar. Ya aka yi su suka samu wannan albarkar dan abin da suke samu Allah ya sa masa albarka yake iya rike mu da dawainiyar mu da bukatun mu har da ta abokan mu da ta yan uwan mu da ta kawayen mu duk muke hada musu a ciki. Me sirrin? To ainihin sirrin shine sun ba Allah yanda yake so da yawan su kuma ba su yi irin karatun da muka yi ba. Da yawan su ba su yi irin karatun da muka yi ba. Da ne yanzu ne ake samun yan shekara 40 iri na a ce daktawa ne ko shahadatu zuhur. Eh? Amma da duk wanda kaji ana daktawa ne, shekwa ne, sai kaga duk fuskar furfura. Duk fuskar furfura yanzu ne Allah ya sanya albarka a rayuwar kuma ake yin karatun abin yake kaiwa haka. Dan haka ba su yi wato ba ma gwagwarmayar kusa da su, ba ma yin aikin yanda suke yi, amma abubuwan yanda suke yi ba ma iya ɗauka. Ainihin ma'anar shi ne sun ba Allah. Ya za mu yi mu kwaikwaita rayuwarsu shi ne wallahi mu ajiye son zuciya a gefe guda mu ba Allah yanda yake so. Mu tabbatar da albarka a cikin aurenmu ta hanyar yin auren yanda Allah yake so. Kannena na saman nan video call haramun ne. Eh, kannena na cikin gilashin nan video call haramun ne. Me yasa ya zama haram? Ai ba a haramtawa sai abin da Allah ya haramta. Kuma ba wani wanda zai zo ya sha kofin shayi ya ce mana haza halalun wa haza haramun sai mu ce hatu burhanak. Eh? To me yasa video call ya zama haramun? Saboda Allah in ka kira ta sa hijabi baka cewa ta cire. Tsakaninka da Allah da ka kira ta a video call ka ganta da hijabi da niqabi ka ce ta cire ko baka ce ba? Ai so nake yi na ganki. Saboda haka bayin Allah mu yi soyayya dan Allah kamar inda Malam Abdulrahman Al-Akhdari yace wa an yuhibba lillah. Duk wanda zaka so mace ce ko namiji ka so ta dan Allah, ki so shi dan Allah, ki gan shi shi kika gani kika gane kina so, ki kirawo shi bayan babarki ta yi sallama da ke kin kulle daki haramun ne. Cin amanar babarki da babanki ne. Ko kuma tsakaninki da Allah kin nemi izini, dalin zai kira ni mu dan zanta ina kwanta a gadona, shi ya fi so sai na kwanta a gada za mu hira. Bayan Allah tun muna jin wannan abin zunubi ne har ba ma ji yanzu a jikinmu ma zunubi ne. Ba ma ji a jikinmu kuskure ne. Ba ma ji ba daidai ba ne. Wannan abin mu yi rige-rige mu daina. Gaya masa ta hanyar da zai fahimta, ta hanyar sunkuyar da kai, ta hanyar daɗa ɗan zance cewa gaskiya ba na yi. Kira ni call mu yi magana ko kuma ka zo gidanmu in kana son ganina. In ba da gaske yake ba, bawan Allah haƙura, bari sai ka shirya yin auren sannan ka ji. Duk wani mijin yake da ya ce yana son ki ƙarya yake Allah ya haramta aure tsakaninku har abada, kuma ba za ta mutu ba insha Allah. Ba wata soyayya tsakaninki da mijin yake. Ku kuma ku ji tsoron Allah da mazan yayye da mazan ƙawa. Ƙawayen matanku da ƙannan matanku ba matanku ba ne. Ku daina kashe musu kuɗi. Ku daina ɗaukan ɗawainiyarsu.
ku daina jin su a jikin su kuna sa su bijire wa iyayen su wannan ba abin da ya dace bane da wannan muke karar da albarkar rayuwar mu mu sani ya bayin Allah Allah ya halicce mu ne da manufa Allah bai halicce mu kara zuba ba ma khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna allaha huwa ar-razzaqu dhul-quwwati al-matin mun qarar da albarkan mu da kanmu ban mu san me muke yi ba kowannen mu mugu ne ba wanda a cikin mu ba mugu bane kowa da shi ake zagin shugabanni amma yana samun gaba in ya yanka ka ka juyo ka ga barnar da yayi maka sai ka dinga tunani wanan kuma gashi Allah yayi alƙawari inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim shin mu mun gyara saboda Allah akwai wani bidiyo da ya zama viral aka dinga nuna shi a social media wata baiwar Allah ta fito ta ce a ji tsoron Allah ana biki za a yi kida aka dinga yadawa ba ta waye ba saboda haka bayin Allah auren nan sunnar Allah ce a cikin mutane kuma Allah bai bar mu kara zuba ba a cikin abin da ya kaddara mana na rayuwa sai da ya aiko mana farin jakada manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu komai fulla fulla har da yanda zamu kwanta da iyalinmu mu ji dadi sai da sunna ta koya mana saboda haka mu koma ta farkin daidai sai mu samu albarkar Allah sai mu ga dukkanin abin da muke fata ya koma ya gyaru mu yi kokari mu fara gyaran daga kawunan mu ni in ce yanzu a gidanmu an daina lefe amma fa ina san ina da iko an ka san shaka tafi ne kai a gidanku in ka fada zancan zancan banza ne gwara ma kakka je ka dauko rigimar sai ka zo a adhaful imani ana yi ranka yana baci randa ka zo aure ka ce to ni fa sai ustaziya wadda sadaki kawai za a biya amma fa ka sani ranar da ka ce sadaki kawai za ka biya in kai wasa za a daura ma aure baka shirya ba dan kwanan nan aka yi da wani bawan Allah za a je tambaya yace shi sadaki kawai zai biya ana i gobe daurin auren baban matar yace shi kuma ba zai ajiye sadaki ba indai da gaske yake to gobe daurin aure gaba daya a duniya bai iya sanar da mutum 50 ba aka je aka daura auren to in ka san baka shirya ba kakka tashi ka ce kai sadaki kawai zaka biya dan za a gingimo maka aure gani Abdullah kuma ana miƙowa karbewa zami ina tabbatar muku da wannan saboda haka ƴan uwa mu ji tsoron Allah mu koma kan tafarkin sa mu koma kan koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam mu gyara kanmu da kanmu mu kuma yi ta addu'a akan halin da muke ciki Allah yayi alƙawari idan mun ta yin istighfari to warwara za ta zo mana shi kuma istighfarin nan malam Abdurrahman al-Akhdari ya ga ya mana yana da dawabid da shurut shine wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha sanda kake zunubi ka tuna wannan abin zunubi ne ka bar shi nan take ba za ka ce bari in gama wannan ba daga wannan ba zan sake ba fa inna zalika min alamati shiqai ko kuma wanda yace ai mu muna nan muna yi har sai Allah ya shirye mu mala abdurrahman yace fa innahu min alamati shiqai wal khizlani wa tamsil basirati sannan yin nadama akan abin da muka yi na rayuwa ya wuce na kuskure da kuma daura azmar ba za mu ƙara maimaita wannan abin ba to idan muka yi haka muka yi istighfar lallai Allah subhanahu wataala zai karbe mu zai karbi istighfarun mu zai gyara mana al'amura zai sanya albarka a rayuwar mu zai saukaka mana samun matan aure zai kuma ba mu mata masu albarka kullun ana cewa in an tashi daga makaranta ga matan nan da yawa ga matan nan bajajaje ka nemo matar aure ka gani
ga su nan bajaja amma ta aure wuya take domin gwalce ko an haka ƙasa sai an kusa binne kai sannan ake zakulota muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu abinda na dace na fada daidai taimako ne daga Allah wanda nayi kuskure kusuru ne da usuri ne daga gare ni wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabina wa habibina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.